بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yawa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna yi Allah tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na alkur'ani mai girma. Muna cikin suratul anfal, muna kan wannan aya, wato aya ta 27 zuwa 28. Kafin mu ci gaba akwai tambayoyi. Wani ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka, amin malam ya hayyu ya qayyum. Malam, ina zaune da iyayena lafiya, sai maganar aure ta taso har an sa rana, amma ban taɓa ganinta ba don ina zaune a Lagos ne. Daga baya da na ganta sai na ga bata min ba, bata kwanta min ba sosai. To malam, iyayena sun shiga damuwa, kuma nima na shiga damuwa. Shine nake so malam yayi min fatawa kuma ya bani shawara. Na bi umarnin iyayen ne ko na bi son raina? Na ji kamar ana ta tsaki ko? To me abin tsakin a ciki? Ai tambaya yake shi yana neman mafita ne. Abu na farko da za mu iya faɗi shine, wannan ni mura ce take damu. Abu na farko da ya kamata mu yi magana a kansa shine, wani lokaci kurakuran suna tasowa daga iyaye ne. Sha'anin mace da namiji kowa yana aurar abin da yake so ne. Yanzu a cikin masallacin nan rigunan mu kala-kala ne, kowa ya ji ya zaɓi kalan da yake so ne ya saya, saboda yana son zai rayu da wannan rigar. To in ɗaukowa aka ba shi kyauta, to kaga sai ya zama ba shi da zaɓi, zai karɓa ko ya sa ko ya kyautar. Galibi ma kyautarwa zai yi, saboda sai in ya zo ba mai kyautar ma sai ce an bani ne, amma ni bai mun bane kawai. To kaga saboda bai masa bane. To idan iyaye za su ƙulla irin wannan, yana da kyau a ga juna. Manzo Allah fa cewa yayi, ya ga wani yayi aure, ya ce masa ka ganta? Domin abin da ya jawo ka sotan ka gan shi. To idan wani yana son yanzu haka kawai dan ɗan shi ne, sai ya je ya samu wani mutum ya ƙulla magana da shi, bai shawarci ɗan ba. A da can ma zamanin manzo Allah ba a yi wannan ba, balle a yanzu da idanun kowa ya zama ƙuru-ƙuru. Haka ne ko ba haka ba? To aka je aka ƙulla haka, kuma ya zo ya ganta
ya ce ba ta yi masa ba kuma ba ta kwanta masa a ransa ba. To kaga in fa an kuskura an kulla auren, in ba a yi sa ba za ta sha wulaƙanci. Balle fa ku ji daga inda yake fa, ya ce a Lagos yake fa ku ba bai ji daga inda ya fito tukunna. To in ya tafi Lagos kam yaushe za su haɗu da matan nan? Muna son a bi iyaye tsakani da Allah, kuma za a samu albarka a ciki, amma fa zaman aure abu ne na dindindin, ba wai yau ake yin sa gobe an rabu ba. Uwar 'ya'ya ne, kuma sakina ake son a samu, nutsuwa wanda nassin Qur'ani ya ambata, mawadda ake son a samu, ƙauna, sannan rahama ake son, tausayi. Abu uku ake son a samu a cikin auren. Kuna ganin abin da baka so shi ba, bai yi maka ba, za ka iya samar masa da sakina din nan? Za ka iya samar masa da mawadda? Kuma za ka iya samar masa da rahama? Wato za ka iya bashi nutsuwa, za kuma ka iya saka masa ƙauna, za kuma ka iya samar masa da tausayi. To duk auren da ya rasa abu ukun nan, to sunansa kaya ne. Kuma in ya rasa waɗannan abubuwa guda uku, to yana da wahala dokokin Allah masu tsaya a ciki. Yanzu ita matar watakila ita ya mata, amma da ita ne shi ma bai yi mata ba, to da za a samu daru, za a samu matsala, ko ba za a samu ba. To idan shawara ce don ya ce a yi masa fatawa, to kuma fatawa wani abu ne, amma mu shawara da za mu bayar ya kamata a sake zama ne a kalli ramarin. Don akwai Khansa, sahabiya ce, ta zauna da annabi, ta yi imani da annabi, babanta ya yi imani da annabi, ka gansu duk sahabbai ne kenan. Amma babanta ya tashi zai aurar da ita ga wani, ta zo ta samu manzan Allah, ta ce masa ba ta so. Yana nan wannan kisar a cikin shakhsiyatul mar'a, wani littafi ne, mutuntakar ya mace. Sai ya ce mata, annabi ya ce mata, ki zartar da umarnin babanki, don babanki ya ce zai aurar da ke ga wannan mutum, ki zartar da umarnin. Ta ce, ya Rasulallah, shawara ce ko dai wahayi ne daga Allah ya gaya maka kawai ka ce in aura? Ta ce masa, ya ce mata a'a, shawara yake bata. Ta ce to bata son sa, in shawara ne, tunda ba wahayi bane. In wahayi ne dole za ta bi, amma tunda shawara ce ba wahayi a kai, to bata son sa. Sai annabi ya kalli mutumin ya ce masa, kai haƙuri, baka da mata, da je ka nemi wata. Kuma a nassoshin alƙur'ani an ce, fa in khiftum alla yuqima hududallah, idan kun ji tsoron da miji da mata ba za su tsayar da dokokin Allah ba, to babu laifi fi mabtadat bi, cikin abin da matar ta fanshi kanta da kanta. Wannan kayi auren ma an kulla, ta ji ba ta son ka, ba za ta bi umarnin Allah ba, kai ba za ta maka abin da kake so ba saboda soyayya ta ƙare. Sai Allah ya ce to babu laifi ta mayar masa da sadakinsa, ya karba, ita kuma ta yi gaba ta je ta auri wanda take so. Kuma kana karban sadaki, ko ka ce ka sake ko ba sake ba, auren ya mutu, shine khul'i. To wannan fa an yi auren ma kenan. To kaga iyaye za su zo su hada abin da ba shi kenan ba, ya zo ya rinka ci mata mutunci, ko kuma ita ta ci mutuncinsa saboda ba ta so ta ƙi bin dokokin Allah, sannan ku zo ku yi ta shari'a. Daga ƙarshe irin waɗannan tsofaffin da suka haɗa abin sai su zo su ce su ba ruwansu, ni na magaji da al'amarin ku je can ku ƙare, ni ba ruwana. Haka yake faruwa. Shikenan in Allah za ku saba ma ku je ku saba, in ma mai za ku shi sai ya ce wai ba ruwansa.
to gaskiyar magana in dai shawara ce muke bayarwa, to ba cewa za mu yi kada ka bi umarnin iyayenka ba, amma abin da muke cewa shine iyayenka a sake zama a kalli matsalar nan, domin za ta kai matsayin da ba za a bi Allah ba. Malam, wacce ka gani kana kauna, wadda ka mayar da fotonta kamar alƙibla kullum sai ka kalla, kuma kana yawo da ita cikin abokanka kana cewa rabin ranka ce, duk wannan abin da aka yi ta yi, ita ma fa in ka auro ta aka zo aka samu wata 6, to sai dai a yi ta zaman haƙuri. Wai tana son kan ma kenan, kullum ita ma ta rubuta I love you, I love you, duk wannan love you din yanzu ya ƙare yanzu, to wannan tana son ka ma kenan, balle kuma ba a so. So gaskiyar magana, mu shawarar da muke bayarwa, aure ana gina shi akan soyayya ne, wannan ita ce gaskiyar magana. Saboda haka iyaye su kalli matsalar, a sake duba al'amarin. Yauwa, inda ana son dokokin su tsaya, to dai ita ce shawarata, je a zauna a sake duban al'amari. Yauwa, idan kuma akwai waɗanda suke ɗa'arsu shikenan su ce to tunda iyaye ne suke so, kawai ni na haƙura ko da bata mun ɗin ba duka, to shikenan zan tafi a haka. Wataƙila daga baya Allah ya kyautata ta, ka rinka ganinta kamar wata zinariya, wataƙila idan za ka yi tawassuli da wannan ɗa'ar, shikenan sai ka rungumi ƙaddara, ka ce tun da mahaifinka ne ya kawo, a je a yi ko da ba ka so. To amma kada kuma wani abu ya taso ka ci mutuncinta, domin yanzu ka yadda ɗa'a za ka yi. Ban sani ba ko an gane magana. Idan har ya yadda zai yi ma iyayen biyayya ne, to kaga kenan sai ya karba, to amma kada yadda dan ta saba masa kuma ya ci mata mutunci a matsayin bai santa. Kada kuma wata rana idan an yi wani abu ya ce fa dama ni ba san ki nake ba, iyayena nake bi. A baka da wannan halin, tunda da'a kake yanzu, umurnin Allah kake bi, duk abin da ta yi sai dai kai haƙuri. Kamar yadda in Allah ya ɗora maka zazzabi za ka yi haƙuri, kaga kuma wannan zai wahala ko? Yawwa, saboda haka a zauna a talli abubuwan. Tambayar su ta biyu ce, malam, idan na kwanta bacci sai wani farin ruwa yana fita a gabana kamar maniyi, me hukuncin azumina? To watakila ina jin tambayar kila ta daban-daban ne, amma in shi wadda aka yi maganarsa a sama shi ne ya yi wannan tambayar, to ya zama dole ma ya yi auren. Na? Yawa, saboda mai askari ya ce tsawon gauranta yana sa irin wannan ruwan ya rinka fita. Tsawon gauranta, idan ka daɗe wato tsatsar rashin mata ta ci jikinka sosai, ta kai ba za ta fita ba sai an kai ka makera, an fura maka wata wuta ta gasa kasar nan tsatsar ta fita. To tsawon gauranta yana jawa irin wannan, musamman irin waɗanda suke ta biye ma karatu, ya yi karatu, ya yi digiri, sai ya je masters, ya gama masters, sai ya je phd, sannan to irin wannan za ka samu ya samu tsatsa ta fitar wasu irin ruwa haka kawai sai ya rinka fita a jikinsa. In ya fitsari wani ya gangaro, ko kuma dai gashi nan dai zai dama zai kamar wani tsohon kwando haka, sai ta yoyo ta ƙasa. Abubuwan da Allah, kada wani ya ɗauka ko muna abin nan, an gane. Sannan tsawon gauranta yana jawo irin wannan matsalar. To amma idan kuma ba hakan ba ne, to gaskiya zai iya zamantowa rashin lafiya ne, ya kamata ya tuntuɓi likita. Idan irin wannan ruwan ya fito tunda ba maziyi ba ne, ba kuma maniyi ba ne, to bai bata azumi. Daidai yake da kai masa tsarkin fitsari, ba sai ka masa wanka ba, kai alwala kawai kai sallah, ba zai bata azumi ba. Amma shi maziyi yana bata azumi.
wannan shine. Amma dai malaman fiqihu da yawa sun tafi akan cewa daɗewa ba a yi aure ba, ko kuma ko mai mata ma in ya daɗe bai sadu da iyalin shi ba, irin wannan abin yana iya faruwa. Misali a ce yana da mata kuma yanzu ya samu kansa a cikin fursuna, irin an ɗaure ka shekara 6 ko wani abu mai kama da haka, to mutum ya gamu da wata matsala kenan ta daban, to shi ma zai fara zubar da irin waɗannan abubuwa. Allahu ta'ala a'lam. Allah ya kawo sauki. Wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, malam ina ma addu'an Allah ya karbi ibada tare da fatan a sha ruwa lafiya, amin. Bayan haka malam ina tare da 'ya'yana a gari ɗaya wanda mahaifinsu ya rasu, amma shagulgulansu ya ɗauke musu hankali ta yadda sai a yi wata ko fiye ba tare da ko kira a waya balle su zo in gansu da idona. Wannan abin ya dame ni matuƙa a zuciyata, shine nake son malam da ya yi musu addu'an su gyara tare da yi musu nasiha akan haƙƙin mahaifiya, don har shaiɗan ya fara saka ni da tunanin yin addu'an Allah ya cire mini su a zuciyata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. To wannan gaskiya abu ne, dukkan shagaltuwa dai bai kamata ya ɗauki wani tsawon lokaci haka yadda zai kai irin wannan abu ba, kuma ya kamata a bata haƙuri, ta yi haƙuri su kuma su gyara, don yanzu ta nuna koda ta waya ba a samun communication, so ya kamata a canza waɗannan al'amura, ya zamanto cewa a rinka samun lokaci ana zuwa, kuma in an je ɗin a bata haƙuri, ta yi haƙuri. Wataƙila wasu abubuwa hakan zai iya faruwa, amma dai ta yi haƙuri kuma a rinka zuwa, domin wannan shine, tunda ita in an je daɗi take ji, kuma za ta yi fatan alheri, ce Allah shi albarka, Allah ya kaza, Allah ya kaza. To waɗannan abubuwa ne waɗanda suke da muhimmanci ƙwarai da gaske, yana da kyau mutane su yi kasance hakan nan, duk da dai ba mu san su yaran suna nan ko ba sa nan, dai ba mu iya sani ba, amma dai watakila tana da tsammanin za su ji, mai yiwuwa shi yasa. To Allah ubangiji ya shirya. Na'am, ya ayyuhal ladzina amanu ko أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. na'am. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. na'am. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ku masu imani, kada ku ha'inci Allah. Menene ha'inci? Wannan shine kamar yadda na gaya muku, za mu yi magana wata gaba-gaba. Imamul Qurtubi, Allah ya masa rahama, da ya zo tafsirin wannan aya, ya yi magana yake cewa akwai abin da ake kira alkhiyanatul ghadar. Wato alkhiyanatu ita ce alghadar. Khiyana ha'inci ne, ko kuma a ce yaudara, ko kuma ya ce a ce mata ikhfa'u shay'i,
ɓoye wani abu sawa'un wannan abun aikanka aka yi da shi ba haƙƙinka ba ne ka ɗauka ka ɓoye to ka yi ha'inci. Shi yasa daga cikin haƙƙin manzanni aka ce alkhiyanatu muha, wato khiyana a haƙƙin manzanni wato abu ne wadda korarren abu ne. Cikin harkar manzanni babu khiyana. Dukkan manzanni da Allah ya turo su ba wanda yake da ha'inci a cikinsu, domin da sun yi ha'inci to shine da saƙon da Allah ya bayar ba su iso da shi ba. Wannan yana daga cikin abin da Allah ya kore wa manzanni, cewa manzanni ba su da wannan. Shi yasa muka ce a wancan karan da za mu yi magana muka ce mutanen da aka ba su saƙonni su isar ba su isar ba to sun zamanto maha'inta. Kamar yadda na ba ku labari cewa na samu wasu suna kokawa kan cewa an aike su ba su isar da saƙon yadda ya kamata ba. Ana samun wannan matsalolin. Misali, wani ya aminta da kai ya ɗauki amana ta cewa ka kai ma wane wannan saƙon, sai kuma ka tsaya a hanya ka rage, to kai baka cancanci manzanci ba, baka cancanci ka zama ɗan aika ba, kuma baka da amana, kuma mutum ne wadda Allah ba za ka samu amincin Allah ba a cikin harkarka saboda ha'inci. Shi yasa Allah ya cire wannan sifar gaba ɗaya daga kan manzanni. Manzanni ba su da wannan. Abinda Allah ya ba su isar da shi suke yadda ya kamata, ba ɓoyewa ake ba. Yanzu kamar yadda muka yi magana cewa an baka dubban nairori ka raba wa mutane sai kuma baka kai ba, to kai yanzu in an tambaye ka a matsayin ɗan aika mai sunanka? Kha'inun sunanka, maha'inci. To sai kuma alkur'ani ya zo ya rinka ce maka inna Allah la yahdil kaidal kha'inin. Makircin da kai na ɓoye saƙon da aka baka, to Allah ba zai shiryar da mai wannan makircin ba, maha'inci. Allah ba zai shiryar da shi ba. Duk yadda kai kuma, tunda Allah ya ce ba zai shiryar da kai ba, kuma ya faɗi abin da kai akan makirci, to kada ka yi tsammanin cin nasara. Shi yasa wani lokaci manya suke rasa amintuwa da mutanen da suke gindinsu. Manyan mutane sai su rasa amintuwa daga mutanen da suke gindinsu. Mutum ne yana gindin gwamna bini ko ina, amma inda gwamna zai ɗauki saƙo ya ce ka kai mawa ne, to zai yi zarel a hanya. Ya yi makirci ko bai ba? Bayan ya yi makirci ya yi ha'inci ko? Idan da wanda aka aika masa saƙo sai ya gamu da gwamna misali, ya ce wane ya kawo mun kaza, kaza? To watakila in bai nuna masa a fili ba, to in an koma gida zai kira wannan mutumin, haka ne? To asiri zai tonu kenan. Na taba jin wani malami yana cewa, da tsohon malami ne, ya ce in an kawo maka saƙo daga wajen wani, to kawai in ka gamu da wanda ya aiko da saƙon ka ce masa an kawo min saƙo, kar ka ce kaza ne, don fitina za ta tashi. Na ce masa me yasa malam? Ya ce a'a, ya ce mutane maciya amana ne. Ya ce kuma idan kai wannan to kullum sai ka haɗa muƙarraban gwamnati da gwamnati fada, saboda galibi shi abin da yake faɗi yana cewa da wuya wani mai mulki ko wani mai kuɗi ko wani wanda zai ba da saƙo
mutumin ya san cewa kyauta aka ba mu wannan mutumin, bai zare wani abu a ciki ba, don ya san ba zai tambaya ba. Sai masu imani ɗaiɗai ne ake samun wannan. To irin wannan abun shine exactly abin da ya faru a lokacin wannan abu. Naga wasu suna ta surutu cewa an ba shi ko miliyan 17 ne, kudin fadewa fa, kasan su kudin kamar banza-banza ne a gurin su, kai yadda kake jin miliyan su kawai suna jin ta ba wani abu bane. Kasan manyan nan malam sun kai duk inda baka tsammani, wallahi malam sun wuce duk yadda kake tsammani, don kudi yadda ake lissafin su ba kai yadda kake tsammani. Kai yanzu 1000 tana maka wahala, yar 2000 da kyar, su ina wannan su ba ma wani abu bane a gurin su. To irin ya kai 10 ya rike miliyan 7, ha'incin ya kai iyaka. Yanzu idan da sallarsa za a biya miliyan 7 a lahira, sallar da minti 10 take ɗauka wani ma ba ta kaiwa haka, sannan a cikinta ya yi tunani sama da 10, a kowace raka'a ya mata tunani sama da 5 watakila. Watakila ma ko ta karɓi ko ba ta karɓi ba tukunne yaushe zai biya wannan abubuwan. To amana ce kuma ya ci. So kuma ina rantse maka da Allah yadda annabi ya faɗa, wannan miliyan 7 ɗin da bai kayi ba, ko 700,000 ɗin da bai kayi ba, za a jefa su a jahannama ƙiri-ƙiri. Haka manzon Allah ya ce, ƙiri-ƙiri zai ganta, za a ce waccan amanar da aka aike kan nan ne da ita baka kai ba, ga ta can cikin jahannama, shiga ka ɗauko. Wallahi kuma sai ya shiga, haka annabi ya ce, dole sai ya shiga. Zai shiga sai ya ɗauko ta, ya zo gab da zai fito daga jahannama, sai Allah ya sake buge amanar ta koma inda take, sai a ce ya sake koma ya ɗauko. Manzo Allah ya ce haka zai ta yi har abadal abidin, har abadan abada. To shi yasa Allah yake kashedi mai zafin gaske anan, kada fa ka ha'inci amanar Allah. Wannan abun shine alkhiyanatu, ikhfa'u shay'i, ka ɓoye wani abu daga cikin abin da aka baka amana. Manzanni Allah ya ba su ayoyi duk sun isar, ba wanda ya rike wata amanar Allah cikin manzanni, kowa ya isar da amanarsa. Ai za ka ji ko kirarin da ake musu, nasaha lil umma, ballagar risala wa addal amana. Haka za ka ji ana gaya wa manzanni, sun isar da saƙo, sun yi ma al'umma nasiha, sun yi iya bakin ƙoƙarinsu, sun isar da amana, ba su yi haɗinci ba. Yanzu galibi abin da yake yawo a tsakani kenan, in an baka amana ko ta ofis ko ta aika ko ta wani abu, ba za ka isar da wannan saƙon irin inda ake so ba. To shi yasa anan Imam Al-Qurtubi yace khiyana, ha'inci, ikhfa'u shay, yace shine boye wani abu. Wa minhu, daga wannan ne fadin Allah ya sake zuwa, ya alamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Allah yace na san kha'inatal a'yuni, idanuwa mai ha'inci. Kana zaune wata mata ta gifta, wakila bata saka hijabi ba, wannan sai ka dan sata haka. Allah yace na san munafukar idanu, na santa, wannan idanuwa munafukar na santa. Ko kana ji Allah bai sani ba? Na'am? Allah ce na san wannan idanuwa mai munafurci, mai ha'inci, da ta kalli abinda aka ce kada ta kalla. Sannan da ta kalla, zuciya kuma ta yi wani tunani. Haka ne? To sai Allah ya ce wa ma tukhfi sudur, abinda ita zuciyar ma ta ɓoye, to na san shi. Wannan kaga Allah ya gama da ɗan adam. Don haka babban abin da ya kamata a yi shine ɗan adam ya tsaya akan gaskiyarsa, ya yi abin da duk bai yi ganganci ba a cikinsa. Imam Al-Qurtubi ya ci gaba da cewa wal khiyanatu, shi ha'inci, hiya aksul amana. Idan baka san shi ba, shi ne abin da yake sabanin amana. Wanda aka same shi da amana, to ba za ka same shi da khiyana ba. Wanda aka same shi da khiyana kuma, to za ka same shi da cin amana.
idan ka rasa ha'inci to za ka zamanto mai amana, idan kuma ka zamanto mai ha'inci to za ka rasa amana. Wannan ba su haɗuwa a guri ɗaya. Shi yasa ya ce wal khiyanatu hiya aksul amana, ha'inci shine aksin amana. Wa hiya nuqsan fil wafa. Har yanzu dai Imamul Qurtubi yana ta kokarin fassara ta. Yace kuma idan baka gane waccar magana ba da ta farko da wannan duka cewa boye wani abu da kuma akasin amana, in baka gane ba yace nuqsanun fil wafa, shine a samu gazawa wajen cika alkawarin da ka dauka. An baka sako ka kai baka cika ba, an baka amana ka rike baka rike ba, ko wa tafritul insani fi huquqil ghayr. Har yanzu da ya ci gaba da cewa idan baka gane ba shine samar da jinkiri wajen rashin sadar da haƙƙin wani mutum da yake hannunka, baka kai masa haƙƙin da ya zama haƙƙinsa bane, shine cin amana kenan. Ko har yanzu tahta yadihi, amana da take ƙarƙashin hannunka ka kasa sadar da wannan kuma kaga da mai kasuwanci da mai ofis da wanda za a aika da sauran abin da ya shafi harkar ubangiji na sallolinsa, na haƙoƙinsa, na ibadarsa, na azuminsa, na hajjinsa, shine kayi tafriɗi, jinkiri wajen cika haƙƙin ubangijinka, to nan ma amana ce. Misali baka cika ruku'in sallarka ba, misali baka cika sujjadarta ba, misali baka cika mata tsayuwarta ba, misali duk abin da ake nema a cikin sallar nan baka cika ta ba, ka tauye wasu haƙƙi, baka sadar da haƙƙi na mai haƙƙin ba, to wannan shine ka ci amanar ubangiji. Shi yasa malamai suka ce dukkan shara'i ko taklifat na wajibai da Allah ya wajabta wa mutum zai yi su, in bai cika su ba to ya ha'inci ubangiji, kuma ya ci amanar ubangiji, kuma bai cika haƙƙin ubangiji ba. Wannan ita ce tsakaninka da ubangiji. Idan ya shafi tsakaninka ne da makwabcinka ko tsakaninka ne da matanka da 'ya'yanka, akwai wani haƙƙi da baka cika ba, ya fi sauƙi su ka nemi yafiya a gurinsu, ko shikenan sai a yafe, ka ci gaba kuma da cika haƙƙoƙinsu. Wannan haƙƙin in baka cika shi ba, shi ma ya zamanto kamar ka ci amana na rashin sadar da haƙƙin waɗannan mutane. Haka a ofis ɗinka na gwamnati, ofishinka na kwamishina ne, ko ofishinka na minista ne, ko ofishinka na darakta ne, ko wani ofishinka ne na wasu mutane haka, ko ma dai menene, a ƙarƙashin ofis ɗin akwai wasu haƙƙoƙi da ake buƙatan sadar da su ga masu su, haka ne? To idan ka sadar da wannan, ka zamanto amana, mai cika amana. Rashin cika su to ya ba da cewa ba a sadar da haƙoƙi ga masu su ba, nan ma an ci amana. To kaga kenan yanzu an haɗa amanoni nawa? Akwai la takhunullaha, kar ku ci amanar Allah na ibadar da ya ɗora muku, war rasul, haka kuma amanar manzan Allah. Manzan Allah amana ce akan wannan al'umma, ka tsare masa haƙƙinsa, ka tsare masa mutuncinsa, ka girmama annabin, ka kambama shi, ka yi abin da ya ce ka yi, ka sadar da abin da ya ce ka sadar, ka yanke abin da ya ce ka yanke, ka yi abin da ya sa ka bar abin da ya hane ka. Wannan manzan Allah yana da haƙƙi akan wannan al'umma, akwai haƙƙoƙin manzan Allah akan wannan al'umma. To waɗannan dukansu suna nuna maka cewa girman amana, kowanne ana buƙatar ka sadar da wannan abin zuwa game shi. Ƙalar Raghib shi ma malami ne, ya yi magana, yana cewa alkhiyanatu wan nifaqu shay'un wahid. Da ha'inci, rashin cika kaiwa haƙƙin da aka ɗora maka, da munafurci, ya ce abu ɗaya ne, ba su da bambanci.
kenan shi a gurinsa wadda ya ha'inci zai iya zama munafiki, munafiki zai iya zamantowa mai ha'inci, mai ha'inci zai iya zamantowa munafiki, ba su da bambanci, shay'un wahid. To sai ya kawo aya da faɗin Allah da yake cewa wala takun lil kha'inina khasima, kada ka kasance khasiman mai jayayya ko mai kariya ga maha'inci. Irin waɗannan ayoyin ne wasu malaman suke karanta ma lauyoyi. Kada ka yadda mutumin da ya ci amana ka zamanto za ka kare shi a kotu, domin Allah ya ce wala takun lil kha'inina khasima, kada ma ka zo ka rinka jayayya akan maha'inci. Duk mutumin da ka san maha'inci ne karka shiga harkarsa. Yanzu ga wani ya kwashi dukiyar gwamnati, an yi rubutu an yi komai har ya kai ga cewa an kai shi kotu, to kada wani lauya in dai musulmi ne ya je ya tsaya masa. In kai wannan to Allah zai rubuta ka cikin kha'inina khasima, kana mai jayayya ne da kare mutumin da ya laifi. Wani lokaci lauyoyi suna ban mamaki, ni da yake ba lauya bane kuma ban san menene ba, amma ni sai ina ta tunanin mutum musulmi a ce ga wani ya yi laifi har ya furta da bakinsa ya ce ya yi laifin, kuma a samu wani lauya musulmi wai zai je ya kare shi. Ni sai na ga kamar da bakinsa fa ya ce ya yi, kuma ba matsa masa aka yi ba komai ba. In matsa masa aka yi to kaga wannan za ka iya shigowa, amma dai ba matsa masa aka yi ba kuma ba, ya yarda ya aikata laifi kuma ka zo ka tsaya. Yanzu kai an tambaye ka a matsayin mai son gaskiya ta tabbata, ga wani ya yi ha'inci ya saci dukiyar jama'a ko ya ci amana, domin galibi ai waɗanda suke kwasar dukiya daga baitul mali ai ba ɓarayi ba ne. Na'am? Ba a kiransu da ɓarayi ai, ana kiransu da maciya amana. Su amana suka ci. Shi kuma Allah anan ya ce la takhunullaha war rasul, kada ku ha'inci Allah, ku ci amanar Allah, ku ci amanar manzon Allah, ku ci amanar mu'minai. Kada ku yi wannan. Wannan yana nuna cin amana ce, saboda sai da aka aminta da kai aka baka appointment, aka baka office din. Ba daidai yake da ɓarawon da zai zo ba shi da haƙƙin shiga guri ya shiga ya yi sata, to shi wannan sata ne, ɓarawo ne. Domin ma'anar sata shine ka shiga gurin da ba a yadda ka shiga ba, kuma ka ɗauki kayan da yake wannan gurin ta hanyar ɓuya ma idanun mutane kuma a kama ka, to wannan ka zama ɓarawo. Amma shi wadda aka ba shi ofis kuma aka tattara kuɗin al'umma a ƙasa da shi, to shi wannan an yadda zai shiga gurin, kuma an ma aminta rubutacciyar takarda aka ba shi ta appointment ya aiki a gurin, to kuma sai bai tsare wannan dukiyar ba, shi ma sai ya ci. To idan an je kotu ana neman ya dawo da wannan kuɗin, bai kamata wani musulmi a matsayinsa na lauya ya je ya tsaya masa ba. Ko kuna ganin ya kamata? Na? Bai kamata ba, saboda ya riga ya ci amana, don haka kawai ba matsaya ka zo ka kare shi, ba wannan dalili. Wala takun lil kha'inina khasima, annabi Allah yake gaya masa kada ka kasance cikin masu jayayya don kare maha'inta, kar ka yadda ka zamanto haka. Suka ƙara da wata ayar akan lauyar da yake irin wannan aikin, suka ce ha antum, yanzu ku dinnan ku ne, ha ula'i ku ne yanzu waɗannan. Ka ji irin yadda Allah yake nuna maganar. Jadaltum anhum fil hayatid dunya, kuke jayayya da su akan kare su akan wani laifi da suka yi a rayuwar duniya. Faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamah, sai Allah ya ce to waye ne kuma zai zo ranar tashin alkiyama ni ma yayi jayayya da ni? Waye zai zo yayi jayayya da ni akan sun yi laifin?
a watakila wasu za su yi jarumta, kasan akwai jarumai ne fito kila ya ce to gashi nan tunda ya tara dokoki da sakin layi da wane ne duka kuma ya shiga lahira da su, don haka zai yi bayani watakila ba shi Allah cewa wane ne zai zo ya jayayya da ni dai a fahimta ta ya kamata duk lauya ya kamata a ce zai zo ya kare mai gaskiya ne wanda bai san shari'a ba, amma mutumin da ƙaryarsa ta bayyana a fili bai kamata ka kare shi ba. Kaga mutum ya yi abu amma wanda ya shigar da ƙara wai lauya yana tambayarsa ya face ya yi shi wadda ake tuhumar matukuna ya ce ya yi, amma yanzu wai kai ne lauya yake kafa fula ta dattaku furfura farar fula haka ka irin dattawa ne na duniya ko ba haka ba, amma shi ne yake tambaya yana cewa lokacin da kake cewa ya je ya yi sata wace irin riga ce a jikinsa, ya face ya yi, amma wai yanzu lauya yana tambaya saboda in ka kasa cewa ka kasa faɗan kalar rigar to wai shikenan yanzu ya samu point. Haba mala, da wannan zaka je gaban Allah ka yi yaudara da wannan? To a wajen Allah kam in an tsaya ma ba rigar ma tukunna za a tashi tsirara ne. So ne ina kallon cewa dukkan mutumin musulmi lauya ya karkatar da aikinsa zuwa ga tabbatar da adalci. Kada wani ya laifi, ya yi laifin ya tabbatar kasan laifi ne sannan ka zo ka ce za ka kare shi. Gaskiyar magana za ka yi laifi a gurin Allah, domin ɗaure makarya gindi shi ma laifi ne a gurin Allah. Ban san a dokokinku ba, wannan naku ne ku kuka sani. Ubangiji ya sake faɗa a wata ayar yana cewa wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan. Allah ya gaya ma annabi ya ce idan ka ji tsoro daga wasu mutane ha'inci zai bayyana fambiz ilaihim, ka sallame su kawai, ka rabu da al'amarinsu, saboda mai ha'inci bai kamata a tsauna ana tsayawa wani abu da shi ba, saboda ka san akwai wadda ha'incinsa zai bayyana amma ya dinga jayayya da kai kenan, wai sai ya kare ha'incin. Allah ya ce ma annabi in ka ji tsoron daga wasu mutane ha'inci zai fito a fili fambiz ilaihim ala sawa, kawai ka saki al'amarinsu ka ce shikenan ku je ku ka sani ku da Allah. Wani zai yi cuta kuma zai tsaya yayi ta jayayya, wani zai yi ha'inci kuma zai tsaya yayi ta jayayya, wai sai ya kare kansa kuma ya san abin da ya ba gaskiya bane. To irin wannan sallame shi, ka ce a na barka da Allah, je ka kawai, ai shi kan Allah zai yi hisabi, je ka, ba wani jayayya da za mu tsaya bi tai, saboda ka fahimci maha'inci ne kuma mai jayayya. Ana samu ko? Ya yi cuta, ya yi ha'inci kuma yana ja. Wa ƙala Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a wata ayar kuma har yanzu yake cewa inna Allaha la yuhibbul kha'inin. Lallai a gaya maka maha'inci, Allah ya ce baya son ka. Ƙarara Allah ya fito a fili, lallai Allah baya son maha'inci. Misali wanda za a bashi saƙo ya ƙi kaiwa, ko wanda za a bashi amana ya danne, ko wanda zai ƙi isar da haƙƙin mutane yana da daman ya isar da shi. Dukkan nau'in ha'inci Allah ya ce a gaya maka shi baya son ka ne, Allah baya son ka. Yanzu da Allah ina za ka sa kanka in Allah ya ce baya son ka? Kana fa ganin wasu mutane ko gwamna ne ya ce baya son su a jihar, kokari suke su tashi. Wannan fa mutum ne, saboda ba za su ji daɗin rayuwar ba ko? Za su tashi su bar abin. Wasu ma tafiya suke sai su ce sai an gama za su dawo, saboda wani saɓani da yake tsakaninsu ko? Ana samun duk irin waɗannan. Wani lokacin sai ga in an canja gwamnatin ƙasa an kawo wani wanda ake, sai wasu su yi gudun hijira su fita ƙasar waje
ba za su dawo ba sai wannan gwamnatin ta daina mai. Saboda me? Saboda suna jin tsoro akwai ha'inci da yawa da suka shuka. To da ya za a yi a tada alkiyama sai Allah ya ce lallai ba na son ka, to ya za ka yi? Akwai matsala ko? Akwai matsala babba. Don haka kada ka yi ha'inci. Ha'inci Allah baya son sa. A wata ayar Allah yake cewa wa in yuridu khiyanataka, idan sun yi nufin fa su ha'ince ka ya Rasulullah, faqad khanu Allah min qabl, to ai sun ha'inci Allah kafin su ha'ince ka, fa amkana minhum, Allah ya kama su, Allah ya bada dama akan su. Shi yasa maha'inci duk inda ya kai yayi wannan ya tsallake, yayi wannan ya tsallake, to za a zo ha'incin da ba za ka iya tsallakewa ba, sai ta bunda da kai, sai an kama ka. A wata ayar Allah cewa yi wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inin, Allah lalle baya shiryar da kaidin masu ha'inci. Wa fil hadis, ya zo a cikin hadisin manzo Allah ya ce al-makhru wal khadi'a fin nar, makirci da ha'inci abu biyun nan dukkansu suna wuta. To wanda ya yi su kenan zai shiga wuta, ai shine ma'ana ko? Wanda ya yi su zai zama a cikin wuta. Saboda haka mutum ya nisanci ha'inci, duk abin da za a yi kai gaskiya. Ashkalul kiyana, wato nau'o'i ko tsare-tsare ko sifofi irin na ha'inci. Daga cikin nau'in ha'inci akwai khiyanatullah, ha'intar Allah, wa rasulihi da kuma ha'intar manzan Allah. Mai mutum zai yi a ce ya ha'inci Allah, a ce ya ha'inci manzan Allah, shine ta'adda hududallah, ka ƙetare dokar Allah, to ka ha'inci Allah. Ka ƙetare dokar Allah, to ka ha'inci manzan Allah. Wannan kuma kaga kenan da dama suna aikata abubuwan da sun ha'inci Allah da manzan Allah, amma ba su san sun ha'inta ba. Wannan nau'i ne daga cikin ha'inci. Abu na biyu shine khiyanatul watan an tariqil muwalati a'da'illah wa mudahanatuhum wal mail war rukuni ilaihim. Akwai ha'inci na cin amanar ƙasa, wanda ɗan ƙasa yake yi ma ƙasarsa. Shi ma wannan nau'in ha'inci ne wanda Allah zai hukunta mutum. Abubuwan da muka ambata na baya za su iya samun ka na ayoyi, wanda Allah baya son ka, baya son irin waɗannan abubuwa da kai. Ta yaya za ka ci amanar ƙasarka? Shi ne ka ba ma abokan gabar ƙasarka dama. Misali, kai jami'in tsaro ne, ko wani ne wanda aka danka wato iyakokin ƙasa shi yake kula da su, sai ka ba wa maƙiyan ƙasarka dama su shigo ƙasar. Wannan ha'inci ne. Kamar yanzu a ce an bari an shigo da ƙwaya ƙasar nan, waɗanda aka danka musu wannan amanar, to sun ci amanar ƙasa kuma sun yi ha'inci, kuma Allah baya son su. Idan dai an ɗora muku nauyin ku tsare wato boda na kada a shigo ma ƙasarku da ƙwaya ko wiwi ko wani abin shaye-shaye da zai lalata al'umma, ka karɓi kuɗi ka shigo da shi ka bar su suka wuce, to ba maha'inci irinka, kuma ba wanda Allah yake ƙi kamar ka, don kai abin da ka ba da dama ma hankula ake lalatawa da shi. Ka ci amanar ƙasa. Kuma ana yi ko? Ana yi? Yanzu ana shigo da ƙwaya? Ana shigo da wiwi? Ana shigo da tabar iblis? Tabar iblis ko hodar iblis ake cewa, hodar iblis. Ana shigo da koken? To suwa ne waɗanda Allah ya ɗora musu nauyin tsare shigo da wannan abu? Suwaye?
in baka sani ba kar ka faɗa, in kuma ka sani ka faɗa. Suwaye Allah ya ɗora musu? Duk waɗanda Allah ya ɗora musu wannan ba su yi ba, to sun ci amanar Allah, sun ci amanar manzan Allah, sun ci amanar ƙasa, sun ci kuma amanar 'yan ƙasa, kuma tabbas Allah baya son su. Allah baya son su. Ko sun yi kuɗi ta wannan hanyar, Allah baya son su. Kuma za su gamu da Allah a ranar mutuwa da ranar tashi da ranar karɓan hisabi. Domin mutanen da suka cutar ba 'yan kaɗan bare. Ta wannan hanyar ake cin amanar ƙasa, ko kuma mudahanatuhum, shine a samu sassauci tsakani na abin da ake kira ba ni gishiri in baka manda, in baka dama ka wuce ni kuma ka san mun wani abu. Ana yi ko? To wannan shi ma cin amanar ƙasa ne. Can in ka bari ko ba ko kobo ka ci amana, nan kuma ka bari ne an shigo saboda wani amfani da ka samu da kuma su amfanin da za su samu. Haƙƙin ƙasa ne a tsare mata wannan. Shi yasa musulunci yace idan ana fitina a ƙasa ba kwanciyar hankali, to haramun ne cinikin makamai a lokacin. Sai dai hukuma ce za ta yi cinikin, amma haramun ne wani ya sai makami a lokacin. Mai alfiqhul muyassar ya kawo wannan. Haramun ne ƙasa ba ta cikin zaman lafiya a samu wani yana sai da makami ba gwamnati bane, a samu wani yana sayan makami ba gwamnati bane. Haramun ne, saboda a tsare jinin mutane. Domin in an bari tunda ba a zaman lafiya, kowa ya sai makami zai yi kan wani. To a wannan lokacin musulunci ya haramta wani a sayar masa ko wani ya sayar, saboda tsaron jinin mutane. Wal mailu war rukuni ilaihim, da almailu shine karkata, ba su haɗin kai. Duk mutumin da zai shigo da wani abun da zai cutar da ƙasa, kuma kai aka sa ka tsare wannan, to bai kamata ka bashi haɗin kai ba ko kaɗan. Ka tsaya akan wannan. Shi yasa irin wannan in an same ka a irin su Saudiya, to kai ma hukuncin kisa ne. Hukuncin kisa za a maka, saboda ka bari an shigo da wani abu da saninka, to kai ma sai a yanke ma hukuncin kisa, da kai da wanda duk aka kama sai a kashe ku. Saboda shi ne ya fi sauƙi, gara da kai da shi ku rasa rayukanku da wasu mutane su zo su cutu. Wannan yana daga cikin wato ha'inci da cin amanar ƙasa. Kuma a wannan ƙasar za ka samu ana ta irin waɗannan abubuwa. Kamar yadda kuka ce yanzu misali, za a samu ana shigo da ƙwaya. To ta ina ta shigo? Tunda ai ba ruwanta ake daga sama ba. Kaga kenan wani ne ya saya ya shigo, kuma kafin ya shigo wala Allah sai da aka yi wani abu da wani wadda an naɗa shi amana a matsayin ya tsare amanar ƙasa, kuma ya bayar da dama aka shigo. Kuma yanzu wannan mutumin sai ka je ka samu zai kwanta ya yi bacci a matsayinsa na babban banza. Babban banza mana, wanda ya shigo ma da 'yan ƙasarsa ƙwaya, yana kallo kuma da ɗamara da komai. Ai babban banza ne, ba haka ba ne? To ka samu kuma wani shi kuma anan wai a gefe yana sara masa, yana sara ma banza, yana sara ma banza. Ga banza ya haukatar da mutane, ya karbi kuɗi, an shigo da ƙwaya, an ci amana, ko ya bari an shigo da makamai, an ci amanar ƙasa, ko ya bari ya yi wani abu, ko an yi cinikin ba ni gishiri in ba kamanda, ya karbi wani abu ya bar su sun shigo. Kuma watakila ma in ba sa'a ba, wannan babban banzan ya buga waya ma waɗanda suke kan hanya ya ce idan ya zo a bashi hanya. Zai iya yiwuwa ko? Babban banza kenan. To idan irin waɗannan manyan su ne a ƙasa, to ka gaya mun yadda hankulan mutane zai tsaro. Ka gaya mun yadda za a yi a tsare hankulan mutane, kuma ka gaya mun yadda makamai ba za su yaɗu ba.
to abu biyu ko idan suka haɗu suka shigo ƙasa, ƙwaya ta shigo, wiwi ta shigo, a hodar iblis ta shigo, makami ya shigo, to saura me? Sai ta kashe mutane kawai. Wannan shine abin da yake faruwa yanzu exactly, saboda cin amanar ƙasa da aka yi. Shine gaskiyar magana. Domin wanda ya sha ƙwaya ga makami a hannunsa to kisa zai, don ba da hankali. To a ce maka wai wani babba ne wadda aka danka masa amanar iyakokin ƙasa ya bari aka yi wannan aikin, to wannan wani irin zunubi zai ɗauka gobe kiyama? Kuma ina zai iya tattara mutanen nan ya nemi yafiyarsu? Lokaci yayi ne? To kaga kenan akwai matsala. Yanzu lokaci yayi, dole za mu tsaya akan babban banza. Bayan da muka iya babban banza ya tsaya, za mu tsaya. To kaga kenan babba ka ji tsoron Allah, ka tsare amanar da aka ɗora maka. Allah sauke. Na? To karanta musu. Assalamu alaikum. Wannan sako ne aka turo, suka ce suna ga malam fatan alkai, kamar yadda yake ta kira ga matasa su koyi sana'o'i, su rike kawunansu. Su sun ce wannan wani kamfani da suke Electrical Wire Installation Association, da ofishinsu yana nan BCJ cikin kasuwar kifi. Sun yi niyyar insha Allah duk matashin da yake son ya koyi wannan sana'a ta su ta harkar wuta da imbata da su koya masa in har ya cika sharuɗin da suke so. Da haka sun bada da shi ne wannan adiresin kasuwar kifi shopping complex, hanyar BCGA, hanyar biyu kenan. Sannan sun bada contact number 080 37 44 7397 08037447397 ko kuma 09036219696. So za ka yi samun su hannu, kuma sun ce suna buƙatar addu'a da malamin da su wani kowa. Wannan taimako da aka nema yau an samu naira 31,300, wato na suna global media. To gaba kenan. Insha Allah. Sai wani ba Allah ce, Allah ya saka da alheri. Malam ba abu da za su yi ma, sai dai suna maka addu'a fatan alkhairi. Allah ya saka gama da duniya lafiya. Amin, nagode. Allah ya saka maka da gidan aljanna da sauran amin da ke wajen faɗakarwa. Amin, nagode. Allah ya ji kan iyaye a fiskokinka da nasu na iyalanka aljanna. Amin. Tare da mu gaba. Mun gode. Allah ya saka da alheri. Sai wasu bayan Allah su kuma kamfanoni haka da bayan Allah da madaidata suke neman addu'a, akwai Koki Travel and Tours su ga neman addu'a kuma malam da sauran al'umma. Wannan kamfani Allah ya masa albarka, ya tsare shi. Allah ubangiji ya tsare wannan kamfani ya kuma daga darajarsa, ya kawar masa dukkan da wasu fitintunu da wasu tsautsayi duka, Allah ya kawar masa, Allah ya bashi nasara. Sai Shukuriya Gas and Building Materials su ma suna neman addu'a da malam da yan uwa. Shukuriya, Allah ya ƙara arziki, Allah kuma ya tsare, Allah ya daga kamfani, Allah ya kawar da duk wani tsautsayi ko fitina ko wani hau, Allah ubangiji ya tsare, Allah ya bada nasara. Sai AIT Integrated Funds su ma suna neman addu'a da malam da yan uwa. AIT, Allah ubangiji ya yi albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya kare ku daga dukkan wata fitina, Allah ya bada nasara. Wannan ya ce ya turo sako daga sakon kartafa daga can Zamfara, Leda, yana wa malam fatan alkhairi. Shi ɗan kasuwa ne, ce shi ma sa shi addu'a, Allah sanya albarka cikin kasuwa. Allah ubangiji ya sanya albarka cikin kasuwarsa. Wannan bangare da ake samun fitintunu na Illela da Sokoto da su Zamfara, muna addu'a ta musamman, ubangiji Allah ka ba su kariya, Allah ka kai musu gudumawarka ya Allah, Allah ka tsare wannan yanki, Allah ka ɗaukaka su, ka yaukaka dukiyarsu, ka sa albarka a ciki. Ƙasa ce ƙasar noma, Allah ubangiji ya sa albarka a wannan guri. Sauran jihohi Allah ya ba su kariya. Na'am. Sai wannan abuna tare shi an yi wayar sa aiki jiya, an yi sa'an aikin kuma yana neman Allah ya ba ta lafiya. To Allah ubangiji ya ba ta lafiya. Sai wata ko wani ya ba ta 500 sadaka, ya ce haihuwa yake neman Allah ba shi haihuwa mai albarka. Allah ubangiji ya ba shi haifuwa, ya ba shi mai albarka. Sai marasa lafiya da masu neman aiki daban-daban, da masu neman mazan aure da matan aure, kowa suna neman addu'a. To ai sai a haɗu, tun daga mazan aure ga matan aure kan bayi za a yi ba, ai wannan ba sai an tsaya ana addu'a ba, haɗuwa za a yi kawai.
yawa a haɗu kawai, yawa ba sai an tsaya ana addu'a ba. Mazan aure da matan aure ba shikenan ba, sai a yi, ma a tsaya ana ta cewa sai an yi addu'a. A haɗu mana, kowa ya je ya zaɓa, ya zaɓi daidai da shi. Ba ka da kuɗi ka zaɓi talaka, ku zauna tare, ita ma ba ta da abin nan ta yadda kai ɗin kai ne shikenan a tafiya ta yi. Sai ku saurari Ubangiji. Akwai wanda ya samu karuwa da shi ma ke neman addu'a, Allah sa albarka cikin To Allah Ubangiji ya sanya albarka. da masu neman gida duka. Allah Ubangiji ya ba su gida. Waɗannan mutane da suke koyar da sana'a babu shakka sun cancanci cewa lalle mu saka su cikin addu'o'i, domin irinsu muke nema, waɗanda har za su fito su ce to za su koya ma wasu matasa sana'a, kuma matasan su cika sharuɗansu. Gaskiya waɗannan sun cancanci a yi musu addu'a, kuma irinsu muke bukata a cikin al'umma. Irinsu muke so, irin waɗanda suka tara kuɗi ba su san abin da za su yi da su ba, su kafa wasu kamfanoni, a rinka samar da matasa suna samun aiki. Wannan shine zai ba mu zaman lafiya. Ba zan ce ya fi addu'a ba, amma duk mutumin da ka shagaltar da shi da koya masa sana'a, ya san sana'ar kuma ya rike ta, to baya bukatan tashin hankali. Shi karan kansa so yake a zauna lafiya domin sana'ar sa ci gaba. Kuma babu wani abu bayan ilimi na addini da yin addini kamar sana'a. Sana'a ita ce abin da za ta baka mutunci. To mutanen nan sun fito suna, tun ran nan ake ta sanarwa, sun cancanci a yi musu addu'a. Allah ya karfafe su, ya bunƙasa musu abin da suke yi, ya bunƙasa wannan gudun, su samu damar da za su ɗauki mutane da yawa. Sa'annan ku matasa, ku ji tsoron Allah, ku zama masu zuciya ta gari. Kada ka je ka cika sharuɗa a ɗauke ka aiki kuma ka fara satar kayansu, domin na san ku ba ku da amana. Da yawa daga cikinku ba su da amana. A ba ku dama ka fara satar sufana, a koya maka sana'ar, mahaifiyarka tana tan jahila ce, bata san komai ba, ta rinka tambayar ka nawa suka baka yau da ka taso. Idan ba a baka komai ba su ce to gobe ba za ka koma ba. Kaga wawa ne kai, ita ma wawuya ce. Don gina ka ake son a yi. Haka kuke. Za ka ga yaro ko an kai shi wajen tela, uwarsa ce wani lokacin take raba shi da mai gidansa. Ba za ka je kai ta wunin banza ba, za su baka komai ba, kai zaman ka kawai. Irin wai yanzu ke biya ba, wai kuma sai an baka wani abu. In ba a baka ba, wai yanzu su mamugunta ne. Don haka ita bata san ma me take ba. Muna da wasu jahilan iyaye da suke da irin wannan matsalar. Saboda haka ku tsaya ku koyi wannan al'amari, za ku ga amfaninsa. Saboda haka wannan kamfani muna musu addu'a ta gari, Ubangiji Allah ya taimake su, kuma Allah ya yawaita irinsu. Masu kuɗi kuma muna da abin nan ɗinsu, su ma su rinka buɗe irin waɗannan abubuwa. Sannan gwamnati ta rinka kaiwa ziyara irin waɗannan mutanen, ta kalli meye problem ɗinsu. In suna da buƙatar wani taimako na kayan aiki, ya kamata gwamnati, domin in sun ɗauki matasa fa sun taimaki gwamnati, sun taimaki kuma al'umma. Yawa ba gwamnati kawai shikenan in ta je gurin su haraji za ta karba ba. Ba wannan ne ba, su ma ya kamata a agaza musu. Dole ne a yi abin da zai zamanto an bunƙasa, su ma wani lokacin a sauƙaƙa musu wasu auba. Don muna ji daga ƙasashen waje wani lokacin, sai in abu ya taso sun shiga wata damuwa, sai ka ji ƙasa ta ce ta rage harajin da take karɓa a wani kamfani saboda ya samu sauƙin gudanar da ayyukansa. Duka irin waɗannan ana yi, ba don komai ba, don matasanmu. Allah ya yi albarka, Allah kuma ya buɗa, Allah ya sa a gama lafiya. Ku je da kyakkyawar niyya. Allah ya taimake mu. اللهم صل على محمد وسلم اللهم صل على محمد وسلم استغفر الله واتوب اليك استغفر الله واتوب اليك ya Allah, muna tawassuli da sunayenka mafiya tsarki. Ubangiji Allah, kai mana gafara. Allah ka saka mu cikin yattattunka, ya Allah, wanda kake yantawa daga barin wuta a cikin wannan wata. Muna roƙonka, ya Allah, ka karbi ibadar mu, ka karbi azumin mu, ka karbi ruku'an mu, ka karbi sujjadar mu, ka karbi tilawar mu, ka karbi addu'o'i da muke, ya Allah, ka karbi tsayuwar mu da daddare, ka karbi azumin mu, ya Allah. Ubangiji, wannan jihar ta muna roƙonka, ya Allah, ka sanya mata albarka. Allah, ka zaunar da ita lafiya, ka ƙara mata zaman lafiya. Sauran jihohi da suke fama da wasu fitintunu, muna roƙonka, ya Allah, ka shirya waɗannan abubuwa, ka kawar da su, ya Allah. Muna roƙonka wannan ƙasa, ya Allah, ka bata zaman lafiya, ka buɗe mata ƙofofin tattalin arzikinta, ya Allah. Mabukata da waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, da waɗanda suka roƙi addu'a da waɗanda ba su roƙa ba, Allah ka san buƙatar kowa.
muna tawassuli da wannan matsaya, ubangiji ka biya ma bukatar kowa ya Allah, ka biya mishi bukatarsa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. waɗanda suke jagoranci a cikin wannan jiha da matakin ƙasa, muna roƙon Allah ka riko da hannayensu kuma ka cusa musu tausayi. Ya Allah ka sa su gama lafiya, ka ba su tausayi cikin wannan al'umma. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.